bane kai a jihannun ka babu bukatar na ƙaru ina ba annabi Muhammadu dan Allah a jinjina wa manzon Allah a jinjina wa wanda ya dace da jinjina a jinjina wa wanda ya cancanta da jinjina a jinjina wa wanda mutanen kirki ke yi wa jinjina a jinjina wa wanda annabawa ke wa jinjina a jinjina wa wanda manzanni ke wa jinjina annabin da mala'iku suna jinjina mai kai a ta jinjina wa wanda Allah da kansa ma jinjina masa yake sayyidina rasulullah rahmar halitta arzikin halitta wadatar halitta rangwamen halitta afuwar halitta sassabcin halitta mai tausayi mai rahama mai jinƙai mai haƙuri mai yafewa sayyidul kulli wal kulliyati sayyidul kainina annabi Muhammadu a jinjina masa Allah ya ji daɗi a jinjina masa mala'iku su ji daɗi la ilaha illallah dan Allah ya mashaya ata sayyidina Muhammadur Rasulullah Jami'an ka ba kauce fadar ka ce burina jami'an ka nake famar kuri da cin ahora san ka ne manufana yin ka ne burina da abin da kauce bai karbuwa wace yin ka ne na zuban da ina da wani kuma da fata Annabi ya karya maza ya fursu samu wani